ya za a bani ke Mix Mzak. ina ma a bani ke ganguna masoyiya alkawari rike daɗi wuya kar mu rabu kinji kar mu rabu kinji ina da ke ba za na kula yan mata ba ke ce ɗai tauraruwa kuma farin gani na in na rasa ki ashe za a kai ni makabarta sunanki ne ke yin yawo cikin jini na wata in ba ke ba to ashe ba zan yi wa ataki ba sanadin kauna har ta saba na gani kaina a zuciyata kika yi zane a ko'ina sirrin zuciya ba zan rufe ba za na bayyana cikin gidana ki zo mu zauna za na adana isa a ranki ba za na barke ba daɗi wuya to karki bar ni ke ma to karki bar ni ke ma tunanina mafarkaina ke ce du gaba daya kin zauna a kirjina ina yi miki so na gaskiya yar faratas kin yi fes-fes idanin ki ces-ces da za a bani ke da za a bani ke ina ma a bani aurenki kin zo gidana zan kare duk kamar tabarki dukan damuwa na ke ce zan kai wa korafi ba zan bar kisan ba ke maki minni tallafi ina so ina son ki ina so ina son ki mai so na ke ce dai tunani na ke ce dai tunani na ke ce dai iya wuya to kar mu rabu ke ji